Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Side TV. Mai sauraro, idan wannan shi ne zuwanka wannan tasha mai albarka mai suna Arewa Side TV, ka daure ka danna mana alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin hakan shi ne zai ba mu damar sanar da kai daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora. To mai sauraro, a wannan lokacin mun kawo maka sabon labari akan 'yar TikTok ɗin nan mai suna Murja Ibrahim Kunya, wacce aka kama ta a daren jiya. To mai sauraro, kana tare da mu a cikin tashar mu mai albarka mai suna Arewa Side TV, ka danna alamar ƙararrawa da alamar subscribing domin haka shine zai bamu damar sanar da kai daɗaɗɗen labaran fasihun labarai da zarar mun ɗora. Inda za mu kawo maka wannan cikakken bidiyo na kama ta da aka yi a jiya, aka hira da ita bayan an sake ta. To mai sauraro, ita dai wannan baiwa Allah ta yi ƙarin bayani game da rayuwarta, inda take cewa dama ita can tana da shirin tuba akan abubuwan da take yi a wannan kafar sada labarai ta TikTok, inda take cewa ita tana fatan shiriya a gare ta, inda take cewa ko rashin lafiya ce ta zama dama ta shiriya a gare ta, Allah ya kawo wannan rashin lafiya. A jiyar kenan da 'yan jarida suke hira da ita. To mai sauraro, ka ci gaba da sauraron mu, za mu kawo maka cikakken wannan bidiyon. Kada ka manta da danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin hakan shine zai bamu damar sanar da kai daɗaɗɗen labaran a kowane lokaci. To mai sauraro, ita dai wannan baiwa Allah an kama ta ne a jiya, inda ta je ta haɗa birthday party da za ta yi a Tahir Guest Palace. To mai sauraro, ka ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Side TV. Ka danna mana alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin hakan shine zai bamu damar sanar da kai daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora. To mai sauraro, ga cikakken bidiyon nan da aka yi hira da wannan baiwar Allah game da ɗabi'unta da take yi a kafar sada da labarai wato TikTok, inda gamayyar malaman jihar Kano na addinin Musulunci suka kai ƙararta zuwa ofishin kwamishinan 'yan sanda, inda aka yi mata sumame a jiya. To mai sauraro, ga cikakken bidiyon nan za mu kawo maka a daidai wannan lokaci. Me sunanki? Murja Ibrahim. Shekarunki nawa? 24. A ina kike da zama? Hotoro. To akwai korafi da aka shigar a kanki, akwai wakilan zauren haɗin kan malamai na jihar Kano wanda suka shigar a babban kotun shari'ar addinin Musulunci da ke karamar hukumar Bichi akan irin bidiyo da kike yi. Waɗannan bidiyo ne akwai na batsa, zage-zage da kuma kalamai na rashin tarbiyya da da'a, wanda kuma aka ba mu umarni mu bincike ki. An daɗe ana neman ki, gashi yanzu dai 'yan sanda na jihar Kano kuma shine 'yan sanda CP Mamman Dauda PSC Daga ya ba da umarni ga 'yan sandan mu wato na bangaren binciken sirri, wanda CSP Abdulkarim Abdullahi suka kamo ki yanzu ga ki. Me za ki ce game da wannan tuhuma da ake biki?